الحمد لله الذي وعد فوفى وأوعد فعفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يقوى خطبا مع يوم shine yaya zakai mu'amala da wanda ya saba maka sabani a cikin mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci ya zama mana musiba yana mugun tasiri a cikin mu ya raba kawunan mu ya fasa sahun mu wanda ya kai mana muna kin juna muna yankewa juna muna kaurecewa juna muna zalunta juna muna azabtar da kawunan mu maimakon jin kai da tausayin juna da hakuri da juna da kawaici da yafiya da rangwame wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daura mu akai mun bar ainihin tushen cin nasaran mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daura mu akai shine hadin kai wannan khutuban ma tana dalilanta da babu lokacin zubo su take ganin cewa ma wallahi hadarin wata khutuban da musulmin Najeriya za su hada kansu kuma abubuwan da suka hada su su suka fi yawa kuma su ne asalin rayuwa si majunan su udiri a sabanin da ke tsakanin su su dauki hanyoyi na warware su gurgurdan iko da karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khutuban take cewa wallahi da mushkilolin su da yawa sun kare kai ba ma haka ba musulmai su hada kansu a duniya wallahi har wannan kashe-kashen an daina kai ko miyagun makamai ba za a kera a duniya ba durin da musulmai suka hada kansu duk wani musiba da wasu bala'i da ke damun al'umma a kasa gane kan zaren su bakin zaren su za su kare dan haka yan uwa khutuba tana so ta ambaci wadansu ka'idoji suna da yawa an ibo yan kadan aka rubuto a khutuban a hakan kuma yan kadan za a fasara a cikin wanda aka rubuto suna nan da yawa ko malaman suna kokari wajen wa'azi da karantar da mu ka'idojin irin waɗanda ake bi wajen warware damuwa amma farko huduban ta wata mukaddama cewa shi sabani tsakanin dan adam yana da asali abin da aka kyamata a bar sabanin yayi tasiri na raba kai khutuban take cewa a asalin ɗabi'an halittar mutum ma da kuma ɗabi'arsa da aka yi sa da shi yana yin sabani kamar yadda kuke da bambancin shakali na halitta wani launinsa daban wani irin harshensa daban wani tsawo dogo ne wani gajere wani mai kauri wani mai siriri wani an yi shi a guri mai zafi wani guri an yi shi a guri mai sanyi da kuma halayyar wannan da saukin hali wannan da zafi to kamar yadda muke da bambanci irin wannan abin da ya kamata ka sani to haka ma a tunanin mu muna iya samun bambanci a fahimtar mu muna iya samun bambanci saboda wannan da raunin fahimta wannan da saurin fahimta wannan da nawan fahimta wani ma bai da fahimtar haka a wajen ilimin mu da sanin mu da komai zaka iya samu ka yadda cewa dan adam zai iya sabani da kai a fahimta na addini a wasu mas'aloli zai iya sabani da kai a tunani zai iya sabani da kai a ra'ayoyi na siyasa zai iya sabani da kai a ra'ayoyi a zamantakewa to duk wannan ba bako bane a rayuwar dan adam amma abu mai illa yasa wannan sabanin waye tasiri shi yasa kake kin wani saboda a mitin ka ce kaza ya ce shi na ganin kaza wannan raini ne shi wane ne bai isa ba
mutum ya sa maka sa rawanin tsiya girman kai kuma ya dauko maka sa abin da ba zai iya ba ba wani wanda ya wuce a saba masa ba wani wanda ya wuce ya kawo tunani wani kuma wanda ba bai kai shi ba ya kawo tunani da ya fana shi to amma abin da ake so mutane su fahimci junan su kada wannan sabanin ya tasiri qur'ani ya magana akan haka har ma ibn qayyim yake cewa sabani tsakanin mutane al'amari ne daruri larura ne kaman numfashi dole sai da shi saboda mene saboda iradan bambancin goggociya na irada nufi da fahimta da karfin idraki sanin abu wanda an faɗi kalma dai ana bude baki ya san inda za a nufa yanzu wani anan gurin ya san inda za a dire wani kuma har a gama ma sai an fita waje an mai karin bayani wani ana tashi nan zai je inda hudubar ta yi daban shi inda yayi daban duk wannan abubuwan suna faruwa a wajen mutane yace amma abun zargi shine mutane su zalunci sashin su da sashin su su adawa tsakanin sashin su da shi saboda sabani sannan yake cewa kuma duk wani sabani da za a yi shi inda bai kai ga rarrabuwa ba da karkasuwa kungiya kungiya saboda sabanin ra'ayi na san zuciya ma wani lokaci kuma sannan kowanne sabanin nasu kowa Allah ya nufa Allah yake so ya mada'a da manzansa dan Allah zai ba kuma kada mutum ya ce wannan sabana magana da masu sabani ne a cikin addini da ibada a dukkan bangarorin rayuwa ni ina ganin mun kafa gwamnati ina ganin a faro ta can ne wani ina ganin a faro ta can kuma kowanne Allah yake nufi da da'a ga Allah al'umma yake so ta inganta to shi ibn qayyim yake cewa irin wannan sabon baya sabanin baya cutarwa ko bai kamata ya cutar ba ba zai sa kuma a raba gari ba haka a zamantakewa haka a anguwa kai kana ganin kaza wani yana ganin kaza abin da ake nema ka gamsar da hujja shi dabi'an dan adam dan hujja ne dan adam an gina shi akan dalili duk wanda ga ko bata kaga wani yayi wani sai da ya gamsar da dalilin ya bi dan haka idan ka gamsar dan uwanka da hujja da dalili shi kuma ga ka'idar dan adam baya barin abin da yake akai da dalili sai ran da ya fahimci dalilin sa ba dalili bane ko dalilin sa mai rauni ne wancan dalilin yafi nashi sai ya saki sai ya dawo dan haka kai kokarin gamsar da shi ne ba kai kokarin raba gari ba in ka raba gari to kana da wani manufa kenan ba al'umma ba ba Allah da manzansa ba dan haka Allah ya jika ibn qayyim al-jawzi da yake cewa dan haka sabani dabi'an dan adam ne babu makawa a taso dan adam sai an samu haka amma duk da haka Allah madauki sarki ya hana mu sabani a abin da ya shafi al'amarin addini addinin nan yana da usul da musulmi ahli sunna da musulmi ma dan bid'a suna wa'annan jigajigan abin da su ne musulunci da addinin suna nan duk mun ittifaki akan su usul iman din nan guda shi da imani da Allah da manzansa da mala'ikunsa da ranar kiyama duk wani musulmi da ke cewa shi musulmi ne ya yi imani da su sallah azumi zakka hajji wajibcin zumunci biyayya ga iyaye duk mun imani da su kuma duk mun imani akwai wuta akwai aljanna akwai hisabi kuma kowa ya mutu za a tashe shi to akwai dan su abubuwa a rayuwa wadanda baka rawa mutane da irin wannan kananan sabanin wani kuma masu ilimi suna warware abubuwan su to baya kamata mutum yi amfani da sabani din ya ciyar da kansa bukatar sa ya raba al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada fitina ya hana zaman lafiya dan haka akwai sabani da aka hana an hana mu sabani abin da ke addinin mu ne shine addinin mu Allah ya hana ya ku bayin Allah daga cikin irin wannan ka'idoji waɗanda suke yin hukunci tsakanin sabanin mutane sabanin nan na ilimi ne na tunani ne na siyasa ne na zamantakewa ne daga ciki shine inganta niyya ya zama niyya ka mai kyau ne da ake tattauna abin ko aka kawo matsalar ka fahimta eh ka fahimce ta to zaka yi magana kai eh kuma zaka saba ma wani eh to me niyyar ka to niyyar ka ta zama mai kyau to kuma Allah zai taimake ku duk wanda ya zauna da niyya mai kyau akan warware wata matsala to Allah zai masa jagoranci wa in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma a harkan
sulhun gida ina kuma na al'umma. Sannan daga ciki mutum ya kiyayi tsarkake kansa, bal ya tirsasa ma kansa ya ji aransa in dai gaskiya ne zai bita daga gujin kowa ta zo. Baya tsarkake kansa, ya tsarkake kansa kake yake mutum yake ya rika jin wani ra'ayin da yake 100% daidai ne, to ba daidai bane. Ka rika jin kuma wanda ya saba maka 100% akan kuskure ki, to ka tsarkake kanka kenan. A magabata ji suke abinda suke akai daidai ne, amma fa zai iya daukan kuskure. Abinda dan abokin sabanin su yake akai kuskure ne shi sa bai bi ba, amma fa zai iya daidai ne. To ka zama mai tarbiya mai taskiya, ba ma saban da wani ba. Ni yanzu nan da nake kan minbari nake da siya nake wa'azi, ai akwai abinda fahimta ta ne. To ma in waje arena duk daidai nake, wa wani a cikin nan ba wanda ya saba man, na ma yaudar kaina. Amma me ake so? Kyakkyawan niyya, kada mutum ya tsarkake kansa ya ji cewa wani shi ka zama magaruri, ko ka kai mai ilimi ne, ko ka girmi kowa, ko ka fi kowa. Ka rika cewa kai naka daidai ne. Wata rana wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fita yaƙi, manzon Allah zai yi aji sansanin sojojinsa a wani guri, cewa rasulullah wahayi aka yi maka zauna nan gurin, ko ko dai yaƙi ɗan zan bane. Ya ce ba wahayi bane. Ya ce to ya rasulullah, nan ba gurin zama bane, can yankin za mu je mu tsaya mu sa ruwa a bayanmu, mu in mun bukata mu je mu sha, muke mu kuma in sun rasa ruwa sai dai su galabaita mu gaba da su. Manzon Allah ya ce haka yake. Ka kai manzon Allah ne? Me ma kake da shi? Me ka sani? Shi fa wahayi ake masa, amma ka bar shi ɗabi'ar san ɗan adam saboda mu koyi wani abu. To dan me za a ce abin da kake ba daidai ba ne saboda dalilai kaza, kai ka ce ka wuce a ci gyaranka. To da haka ina daga cikin fikihun saɓani da wani, in kana so ya zamanto kana da kyakkyawan niyya, kuma sannan baka tsarkake kanka cewa kai ka wuce kai kuskure ko ba daidai ba. Sannan kuma kana shirye duk inda ka gaskiya za ka karɓa ka ce wannan shine gaskiya, yanzu na sauka daga abin da nake. Sannan yana daga cikin ladaban da ya kamaci musulmi shine idan yana rayuwa da mutane, to ya sani ya rika kiyaye mataki da matsayin kowanne a irin tunaninsa da hankalinsa. Al-qudra al-aqliya, fahimtar mutane daban-daban ne, tunaninsa daban-daban ne. Maganar da za ka yi ma ɗan birni ya gane da sauri, ba za ka yi ma wani mutumin karkara ya gane ba. Akwai kuma maganar da irin tunanin da za ka yi ma mutumin karkara ma sai ya gane, wani ɗan birni bai gane ba. Ka san da wa kake magana, ka yi masa magana yadda zai fahimta. Saboda kake yi mene, ka fahimci saɓaninsa. Saboda mutane kowane da irin halittar da Allah ya masa wajen fahimta, ka yi masa magana. Akwai wanda suke zakiye ne, kana buɗe baki ya san inda zaka tafi. Akwai wanda kuma shi sai ka yi mai dalla-dalla, ka yi gwari-gwari, ka yi filla-filla, amma gama ya ce bai gane ba. To don haka duk wanda ke mutum ya kamata ya san wannan. Sannan yana daga cikin abubuwan kiyayewa mutum ya rika kiyaye halolin da ake ciki da kuma bi'at, shine mazaunan mutane. Yanayin wani gari ko ta ƙasa ba yanayin kowane ƙasa ba ne. Kada kana rayuwa a Saudiya ka tunani 'yan Najeriya irin 'yan Saudiya ne, ko kai rayuwa a Amerika ka dawo Najeriya ka tunani 'yan Najeriya haka suke. Dole a lokacin da kake tattaunawa da mutane, kuke da ra'ayi, ko kake tunani, ka san waɗanne irin mutane ne. Wannan yana rayuwa samansa da ƙasansa da ko'ina irin tunaninsu ɗaya, duk ahli sunna ne. Wannan shi kuma yana rayuwa da mutane da wanda musulmai da wanda ba musulmai ba, da yanda tunaninsa. Kai ko a ƙasa ɗaya, tunanin wanda ke rayuwa a Kano ba irin tunanin wanda ke rayuwa a Abuja ba ne, ba irin tunanin wanda ke rayuwa a Lagos ba ne. To dole mutum ya san wannan, yana daga cikin fikihun yadda za ka saɓani da mutum, ka fahimce shi ya fahimce ka. Da haka sai mutum ya zama mai fahimtar me yake faruwa, wane ne yake. Daga ciki mutum ya kiyayi wuce iyaka wajen yin ma abokin saɓaninsa raddi, ya sa ilimi da hikima da manufan ya fahimci shari'a. Ba zage-zage ba cin mutunci ba, zagi da cin mutunci ba shi cikin tarbiyyar musulmi. A koda wa yake saɓani,
magana ce ta ilimi da tunani da hujja ta hankali ko ta nassi ko ta buga misali baka bukatun ka zagi wani ko ka ci mutuncin sa ko ka wulakanta shi ba shi cikin nasara duk lokacin da zaka sabani da wani ka zo kana zage zage kana cin mutunci da wulakanci kana yaga yaga da mutun to a lokacin mutanen kirki masu hankali suke gane inda za su aje ka suke gane she kai ba mutun bane amma kai magana ta ilimi kai raddi ma ilimi ta sanin ya kamata kuma wajibi ka girmama alfarman musulmi ba kalli musulmi ka ci mutuncin sa ba ko ka wulakanta shi ko ka fadi mai kalma na kafirci ko na zindikanci ko mu na fasikanci wanda bai sani ba kawai saboda ka tila masa takeici a kyamace shi ko kuma kafirta shi ba kai tsaye ba ko kuma ka kafirta shi ma kai tsaye duk muna da irin waɗannan halaye to ba shi daga cikin yadda ake mu'amala fiqhun mu'amala da wanda ya saba maka sannan karka da'iman kada kokarin kada aiki da zahiri ba da mugun zato ba kawai zuciya ka taro ita maka ai wane ina da wani mugun nufi ai akwai inda yake wanda yake so ya ma kuma ka gaskanta kuma ka aiwatar da haka ya hukunci haka ba shi daga cikin fiqhun mu'amala da wanda kake da sabani akan sa kawai yanzu ka kalli huduban nan da ake yi kace sana yake so kawai taimaka ko ya kare kawai da zattanka kuma ka tafi gaskanta haka to musulmi na aiki da zahiri ne daga cikin irin waɗannan abubuwa yana daga cikin ka'ida rashin sakin hukunci akan wani sai ka tabbatar ka bibi abin kana da dalilai mai kyau ingantattu cewa haka ne sai ka tabbatar yana da yawa daga cikin mu inda kana sabani da mutum ko bai san ma kana da sabani da shi ba na zamantakewa ne na siyasa ne na ilimi ne na waye da sauransu da ka ji maganan da ba daidai ba ta fadabbatinci ko ta sukar sa kai mutum ya wufi ya rike sai da ma haka suke ba su da kaza dama in kaza ne kuma sannan sai ta zo ta bayyana ka ji kunya ba wani dalili ka saddara hukunci sai da ma in kaza ne to ba shi daga cikin fiqhu ta'amul ma'al mukhalif inda kai mu'amala da wanda ya saba maka sannan kuma galibi ana dealing dai da maganar mutum ba shi zatin sa ba dan in ya mutu ya koma ga mahallicin sa sai dai ka dauki maganar ka ce magana kaza kai kana ganin ba daidai bane saboda kaza kuma ko da mutum ba shi zatin kansa ba baka da alakan ka ci masa mutunci maganar da ita zaka ka daura a ma'auni na ilimi mutumin kirki zai faɗi magana ya kuskure kirkin sa bai bai da maganar ta kuskure ba bai mai da maganar kuskure shiriya ba kamar yanda mutumin banza zai iya magana ta kirki ta ilimi ta dalili zaman shi mutumin banza bai mai da maganar sa maganar banza ba magana ake amfani da ita mewa ne ce mai dalilin shi ya ku ƴan uwa abubuwan suna da yawa amma akwai daga ciki muna da kuma wannan matsalar kada ka rika aje maganar malaminka ko shehinka ko mai gidanka a siyasa ko mai gidanka a wajen sana'a ko wajen aiki matsayin maganar shari'a kai soyayya ko kiyayya akai malaminka wane ne ya ce kaza kuma fahimtar sa ne kuma ra'ayin sa ne haka ya gane ba maganar Allah bane ba maganar manzon Allah bane kuma ko da ya kafa mata hujja da maganar Allah da manzon sa dai shi abin da ya fahimta kenan kamar da ita kamar matsayin maganar Allah da manzon sa kana son wani saboda ya yarda da maganar shi ma ya bi kana kin wani saboda ya yarda da maganar mai gidanka oganka shugabanka shi ma ya bi to ba haka baka nemi ka zauna lafiya da mutane ba baka nemi su fahimce ka ba ba shi daga cikin ladiba ko fiqhu na mu'amala tare da wanda ya saba maka ka iya bambance wannan maganar fahimtar wane ne za ta iya zama daidai eh ina son sa ina kimanta sa amma baya hana wani saba ma wannan maganar kai ma fa zaka iya saba maganar malamin wani ko mai gidan wani to ya kike jin kaka ji abin da ka ji to dan haka ba shi daga cikin fiqhu yana daga cikin fiqhu mu'amala kai kada mutum ya rika saukar da maganar mutane maganar sannan akwai waɗansu kuma su ɗabi'an halittar suna da zafi shi mai zafi ne dan abu kaɗan zai ɗau zafi
yana da kaushi to abin da ya fahimta ko addini ko a rayuwa sai ya daura shi a irin dabi'ar sa har ma ya nemo dalili akan zafin sa zafin national dabi'ar sa sai ya nemo mu abin dalilin da zai taimake shi daga aya da hadisi shi kuma wani kuma aka san sa ne laushi gare shi sanyi gare shi sai ya rika abubuwa mu'amala da hukunci da irin sanyin sa sai a keta alfarman Allah da addini wa shi ba ruwan sa sai ya ce hikima bin abu a hankali har kuma ya nemo mu abin da yake akai dalili to nan ba mu'amala ta rayuwa addini haka hakika addinin musulunci ba haka yake ba yana tsakanin waɗannan abubuwan ne duk wanda ya zafi a inda ba Allah da manzon suka zafi ba ya kuskure duk wanda ya sanyi da sauki a inda ba Allah da manzon sa wani suka sauki ya yi kuskure gaskiya na nan kenan zafinka da zafin kanka da zafin namanka da zuciyarka baya burge shari'ar Allah sai in yayi daidai da abin da shari'ar Allah take akai sanyinka da laushinka da sanyin hali da iya diplomasiyar ka da kwantar da hankalin kanka ba abin da zai dace da musulunci ya burge shi sai in kai shi a daidai ya daidai ya dace da shari'a shine daidai da kai uwa saboda lokaci kaidojin suna da yawa amma dai ko dan su masu muhimmanci ya kamata mu ji su yana daga cikin yadda ake mu'amala da fiqhu na abokin sabaninka ka rika ma fahimtar harshen sa da yaran sa ya fadi magana to ka fahimci shi wani irin yare ne nashi ma'ana ko da yaran ku da zaka yi samun lahajar mutumin Kano ta sha bamban da lahajar mutumin Sokoto sai mutumin Kano ya fadi lafazin da a wajen mutumin Sokoto laifi ne to sai mutumin Sokoto ya kama shi da laifi a shi ya gurin sa ba laifi bane ko akasin haka da haka fahimtar harshen wanda kake magana da shi ko kake sauraron maganar sa ko irin tunanin sa ko tarbiyar sa ko gurin sa da irin kalmomin sa yana daga cikin ladiban da zai sa ka fahimce shi ka hana tasirin sabani tsakaninka da shi mara kyau yayi amfani sannan kuma mu sani kuskure a abubuwa na ijtihadi in wani yayi baya hana ai soyayya da shi kuma baya rage darajar sa da soyayyar sa mas'ala ce ta ijtihadi yayi bakin kokarin sa ya kuskure baya zama abun zagi baya zama abun ki kamar yadda kuma kuskure hatta a tawili na fassara nasi baya fitar da mutum daga musulunci baya fitar da mutum daga cikin addini kamar yadda saban Allah da laifi in dai ba shirka bane da kafirci baya fitar da mutum daga cikin musulunci sai in ya halasta irin wannan waɗannan abubuwan su danan da yawa Allah madauki ciki ka datar da mu Allah ka shirtar da mu ka hana tasirin sabanin da ke cikin mu a rayuwar mu ka zauna da kasar mu lafiya ka inganta tsaro a kasar mu Allah ka tausaya mana yanayi wannan kasa ta mu Allah ka mata agaji da zaman lafiya shugabannin mu musamman sababbin suka shigo Allah ka rike hannun su ka daura su akan daidai kai musu jagoranci ka hada su da abokan aiki na kware na gari ka gyara musu abokan da ke aiki da su waɗanda ba na gari bane Allah madauki suke ka nisantar da su daga gare su Allah kai mana jagoranci akwai ƴan uwa da yawa suna da bukatu na addu'o'i da suke so mu sanya su a ciki akwai wata bayar Allah da take da ƴaƴa mata sun dade da aure suna cikin damuwa na rashin haihuwa Allah ka ba su haihuwa akwai wanda kuma suke neman aure mata na gari da kuma wanda suke samun sabani mai zafi tsakanin su gidajen su Allah mu dauki sarki warware musu ya biya mana bukatun mu a daidaikun mu Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait fa innahu la malja minka illa ilayk ربنا آتنا من لدنك رحمة واهد لنا من أمرنا رشدا ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على حبيبك المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين وقوموا لصلاتكم يرحمكم الله